ana zuba zafi inda baka zato. Kwanan nan za ka ga an fito an fara fitar kofar gida. Ai fa za a yi barayi. Salamu alaikum. Hello, masoyina. Da wa nake magana? Ni ce wacce kake ƙauna Hafsa. Yanzu na gano babu wanda yake sona da gaskiya sai kai. Don haka ni ma yanzu ina son ka, babu wanda zai raba ni da kai sai mutuwa. I love you. Ni ma haka wallahi. Ni ma haka. I love you. Ni ma I love you. Let's go! Yau wacce ba ta so na ta ce tana so na. Duk kudin da yake jiki na Allah ya dohe na rabar da shi. Ko miliyan nawa ne wallahi tallahi. Alhamdulillah. Let's go! Kai, bigilan ango. In tattaro su abokaina ga su nan. Yiri. A kai ni ɗakin amarya. Yanzu dai burin ƙara jin lafiyar masoyiya ta. Yanzu a lafiyar da take. Saboda ka san dole in kana kula abu he ya fi ko gona ce idan ka fiye kula ta shi ka fi samun amfani. Duduwa. Hello? Masoyiyar. Da wa nake magana? Bigilan ne mana. A'a, ni wanda na tsana kuma yanzu ka zo ka ce wani wannan ruwan nan ba ni Ibrahim nake nema, dalla gafara ta. A'a, dalla gafara ta. Wawa mahaukaci. Ai wai duk wannan wayar da kika yi mini, duk wannan kalaman da kika min. Gara jaki, dalla ka tsaye min waya. Allah tsine wa ran nan ba dai Allah ya tsine mata albarka. Ran nan ba Allah ya tsine mata albarka.